abu na gaba da nake son na ɗan tsunkula shi ne, jama'a kun sani abin da ya faru kwanan nan dangane da yaran nan da aka kurkuke da gangan, don da gangan za mu ci, da gangan ne za mu ci. Wa'annan yara da aka kai gidan yari aka tsare ba gaira ba sabat, don sai mu ce ba gaira ba sabat, don me muka ce haka? Saboda ba alƙur'ani ya tabbatar da a yi musu haka ba, ba kuma constitution na 'yan ƙasa ya tabbatar da wannan dokar ba. Son rai ne na ainihin jami'an tsaro na shugabannin ƙasa don su tabbata akan mulkin su kada su gushe. To kar ku manta tun can baya mun faɗa wanda bai ji bari ba ya ji hoho. Da Allah me ake ni da hoho? A kai ma baka san hoho ba. Yawwa, in baka san hoho ba daga yau ka san hoho. Wane sannu? Sannuwa ne shine hoho. Da ka hito za ka wuce ka ji dattijo ya ce wane hoho sannu kenan, wane sannu, abinda ake nihi da shi kenan. To in baka ji bari ba a rika ce ma wane sannu tun can kafin ai zanga-zanga. Dan Allah jama'a akan mimbarin nan ba mu sha faɗa ba, zanga-zanga ba musulunci ya zo da ita ba. Duk abin da ake yi babu zanga-zanga a musulunci. Aka taru wasu malaman ma suka riƙa rantsewa da Allah, in ma malami ya ce kada a yi zanga-zanga a jeho shi daga mimbari. Ba an sha faɗin haka ba? To yanzu me ta haifan ma waɗannan bayan Allah? Ta haifar musu da illa. To amma alhamdulillahi tabbas malamai sun fahimci an yi kuskure da aka yi zanga-zanga ɗin, amma waɗanda suka aikata cewa a yi zanga-zanga ɗin sun koma gefe. To amma a yau ga abin da ta jama waɗannan bayan Allah waɗanda ba su ji ba su gani ba, ta sa an kai su gidan yari. To yanzu duk wahalar da waɗannan bayan Allah suka shiga ciki, duk bala'in da suka shiga ciki, in ma akwai waɗanda suka mutu a cikinsu, to fa za a ba ku kamisho, ku da kuka sanya aka yi wannan zanga-zanga. Kuna da kamisho, kun yi dalilin mutuwar bawan Allah, kun yi dalilin shiga wahalar bayan Allah. Sannan alhamdulillahi an fahimci cewa kama su da aka yi aka kurkuke zalunci ne, ba wanda ke da musu akan wannan, zalunci ne tabbas, domin ba su isa a yi musu wannan hukuncin ba. An cuce su, an zalunce su, kuma sai Allah ya saka musu. To amma ba ku sani ba, babban lamari sai ga shugaban ƙasa da ake tunanin baya da tausayi, sai ga shi ya tausaya, ya ce a sake su ko bai ce ba? Ya tausaya. To amma ga wani babban malami wanda mu abin kunya ya ja muna, ya ja muna abin kunya da zagi, domin malaminmu ne, Allah ya gafarta mashi, malaminmu ne. Shi cewa abin da aka yi wa waɗannan yaran ya yi daidai, ko ba haka ya ce ba? Cewa an yi daidai abin da aka yi masu. Waɗannan yaran muna roƙon Allah ya yafe mashi, dan kuskure ne, zalla ce, darjewa ye. Amma dai abin da ya faɗa ba daidai ba ne, domin mu ya ja muna zagi, ba shi kaɗai za a zaga ba, mu ma ya ja muna zagi. Don haka muna jan hankalin malam, don Allah idan za a yi magana irin wannan, a tauna ta, a kalle ta, a harari magana ta hanyar hadisai da alƙur'ani, a lura da ita. Ya kamata a yi waɗannan, ko arnan duniya sun tausaya ma waɗannan bayan Allah. Yanzu kana tunanin shugaban ƙasa Tinubu zai ji tausayi irin wannan? Amma ya ji tausayi ya ce a sake su. To abinda muke kira ga gwamnatin Najeriya, bayan an sake su, ba haka hannu biyu kawai za a sake su ba, a'a,
lalle a yi cikakken tausayi, ba a tausaya ba don an sake su kawai, ba a tausaya ba, wallahi ba a tausaya ba, domin kallon su ma ka kalli yaran kai sai hawaye su ya tsitsito maka idan ka kalle su. Duba da yara suka koma kamar ƙwarangwal. Ban ji ba. Sasa ka kai su, sasa ka kai su. Amma dai jami'an tsaro da suke yin hukunci akan waɗannan yaran su ma sun saba ma ƙa'ida aikinsu. To dai gaskiya jami'an tsaro ku san aikinku, don Allah ku san aikinku. Jami'an tsaro ku san aikinku. Yaya za ku kama bayin Allah ba su ji ba ba su gani ba, ko da sun ji sun gani waɗannan ba su isa a yi masu irin wannan mummunan hukuncin ba, ba su isa a yi masu irin wannan mummunan hukuncin ba. To abinda muke kira gare ku, in dai an saki waɗannan yara tsakani da Allah, to a tabbata maganinsu, abincinsu, dawo da ƙwaƙwalwarsu ta hanyar iliminsu, don an naƙasa musu ƙwaƙwalwa, dole ne a tanadi yaya za a kaifafa ta zama ta samu kaifi, a saka su makaranta a ɗauki nauyinsu. Lallai wannan wajibi ne ga hukuma, domin an naƙasa su, kuma in ba a haka ba tabbas an zalunce su, kuma sai an haɗu gaban Allah. In dai ba a yi haka ba, a haɗa su da abinci mai kyau da magani mai kyau, sannan a ɗauki nauyin karatunsu, ci gaba da karatu. Wannan shine an kyauta. An kai su fada shugaban ƙasa. To da aka kai su fada shugaban ƙasa kuma sai aka yi musu mi. To in sun ga shugaban ƙasa sai aka yi mi. Ya naɗa kwamiti wanda zai yi mi, zai bi kadin abin da ya faru, abin da aka yi masu. To mi za a yi? Ba Najeriya muke ba, mi za a yi? Najeriya muke fa. Dama abin da muka ce kenan, su malaman da suka ce a yi zanga-zanga, to yanzu suna ina? Me suke cewa game da waɗannan bayin Allah da aka yi wannan zalunci? Kuma Najeriya muke, ko shugaban ƙasa ya naɗa kwamiti da zai bi kadin me yasa aka yi musu kaza, aka yi musu kaza, wannan duk aikin banza ne, wannan ba abin da zai faru. An ce sun hito ɗin ai, an ce sun hito ɗin, a sake su ba tare da bincike ba. To in an sake su ba tare da bincike, bayan an naƙasa su a sake su sai gidan uwayensu, bayan an naƙasa su a saki ɗan gidan yari ya tahi. A'a. To a tabbata an ɗauki nauyin waɗannan yaran da magani da abinci. Kadiba ka ga yadda suke wawa kiraka biskit, yadda suke wawa shi, domin yadda kasan zinari haka yake a gabansu, don ba a ba su abinci. Allah ya saka makari da alkhairi, domin ya jajirce wajen bayani akan su. Makari mutumin kirki ne wallahi, makari. Allah ya saka mai da alkhairi, ya yi bayani, ya jajirce akan wannan bayan Allah. Ba maganan aƙida ba ne, a'a maganan rayuwa ne, ceton rayuwa, ceton rayuwa ya ta'allaka akan kowanne mai imani. Allah ya saka mai da alkhairi, ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Duk wani mai halin tallafawa game da waɗannan bayan Allah da aka yi ma wannan zalunci a wannan ƙasa, wajibi ne ya ƙoƙari ya tallafa musu, don Allah ya ƙoƙari ya tallafa musu. Malamin kau da ya ce waɗannan yara sun cancanci a yi musu wannan, kuma abin da aka yi musu ya dace, Allah ya mashi gafara, Allah ya sanya
ya jaya wannan kalamai da malamai da mutane suke ta cece kuce akan shi, har mu muke samun zagi ta hanyar wannan kalamai da ya marasa kyau. Sauran jihohi ma Allah ya sanya su abin nan. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta